abun da suke yi to wannan kuma menene gashi nan waya hai aradu ni ma na yi dariyar nan kai ban da lokacin ka bar da in je kishin je in shi har da mota ai gaskiya barin je in shanja wancan ni ma kar motar nan ta buge hai wannan abun ni yau he na kai shi kishi tunda dai Hajiya ma ya ringa kashe wannan abun sanyi wara kai shi kishin ana girki sai sanyi kishin din nan amma dai sanyin kuma ɗarin yake hana ni fa taɓa shi hai wannan irin sanyi yana damuna wallahi aradun Allah sanyi haba hai wayo waya za a yi ne shirya wannan abun ni aradun Allah Hajiya fa yana jin daɗin shi wallahi aradu anya ni ma ko ba kwanta ai barin dan gwada kwanciya an gani haka fa suke kwanciya da Alhaji su shige bargo ko hai amma dai baran tashi ka ta zo ta same ni dan na san ba mutun shi gare ta ba dan za ta fara zazzaga mun wannan bala'in nata na masifa hai yan burni fa daɗi suke ji gaskiya wannan irin gado wai wannan fulullukan ma ba ma su ishi mutane ba har guda nawa wannan fulullukan dai joyi je goje ɗini to kuɗin gatta ɗin kayaji dai kawai wai handa dai ɓen gaɗa ko moftuke kayaji ko kuɗin gatta kayaji ɗin oho maɓɓe hani cango ol toya hai ayyo to ngo ol lefol bona wannan kuma yankin menene za a yi da shi hai ɗan kwali ne ko zani ne dara ko bidiyo mi haɓɓo tongol mi haɓɓongol ni ko ha mi anda kai ban san menene zan yi da shi ba wannan ka to a haɗe suke da wannan zanen ko to ha mi haɗe ha mi shi kai wannan abun yau he na shirye shi hai anya wannan abu ai ɗari na ke jifa amma ina so in shirye shi tunda ba ta shirye shi wai Hajiyan nan shi wai wani irin mutum ne dan Allah wannan abun wai ba a kashe shi Surbajo sai a fara kiran shi kenan na masifa Surbajo na'am Hajiya ina nan zuwa kin gama gyaran ɗakin ai gyarawa nake yi Hajiya ƙariya na ne kai oyo sanyi Surbajo sanyi ake tsaye Hajiya me kike ce da nace ki gyara min gado to ai Hajiya na ga wannan abun ne ko da yaushe sanyi shi yasa na shi zan dauke shi kai shi kishin ina ruwanki da shi an gaya miki wurin zaman shi ne kicin nan da kika gan shi nan ne wurin zaman shi kai ni dai ina ganin masu Hajiya in ana girki kishin yana fafi amma inda wannan ai zai daidai ko kai dama kawai ake aka maka aiki Fulani gado ko nace ki gyara ina ruwanki da wa'annan kawai gyara gado in ba za ki iya ba sai ki ce mun ba za ki iya ba Hajiya ɗari kinga fita kawai je ki share falo na haƙura da gyaran gadon je ki share falo Hajiya da dai an kai shi kishin din na aradu da zai laifi ke za ki gaya min abin da zan yi na shiga uku Hajiya da dai ka bar ni ma na zauna kawai na yi kallon nan wuce je kiki a falo je kiki a falo dan bura uban kishi na da bana so a ɗauko mu yan birni gashi an ɗauko mun Fulani ya ƙauye